Kawai yar tambaya ce gare ni. Idan kai ma ka fara shigo da kaya daga kasashen waje, ka sayar da su a farashi mai rahusa fiye da kowa, shin kana jin hakan dabara ce? Ko kuma kunna wuta kake yi wadda daga baya za ta cinye kasuwar da kake ƙoƙarin fara rayuwa a cikinta? Amma kuma akwai wani tunani na daban, to idan kuma ka ƙi shigo da kayan wani kuma ya yi hakan a madadinka, shin taka tsantsan ɗinka ya amfane ka? Ko kuma a'a hakan kawai yana nufin cewar wani ne zai ci ribar sauyin da zai zo, ko kana so ko baka so? Well, ban zo da amsar waɗannan tambayoyin ba, amma ka tsaya har ƙarshen wannan bidiyo za ka fahimci dalilin da ya sa babu wanda yake da amsar wannan tambayoyin kai tsaye. Mu dakata na ɗan lokaci kaɗan mu yi tunani kamar 'yan kasuwa, ba wai kamar masu sharhi a social media ba. A kusan shekaru 2500 da suka gabata, wani masanin falsafa mai suna Plato ya ba da wani labari inda yake cewa ka yi tunanin akwai wasu mutane da aka ɗaure su a kogon dutse. Da aka ɗaure su a kogon dutse tun suna yara, ba su taɓa ganin hasken rana ba, ba su taɓa ganin duniya ba, kawai dai sun san an ɗaure su a nan sun fuskanci bango. A tsakaninsu da bango daga bayansu an kunna wuta mai haske, wannan ita take haska wurin. To a tsakanin wutar da su mutane da kayansu suna wucewa. Abinda waɗannan fursunoni suke gani, ba sa ganin mutanen, ba sa ganin kayansu. Abinda kawai suke gani shine inuwar waɗannan mutanen da kayansu a bango. To kuma saboda haka, saboda ba su taɓa ganin komai ba sai wannan inuwar, sai suka ɗauka cewa ai wannan inuwa gaskiya ce. To yanzu ka dubi abin da yake faruwa a kafafen sada zumunta. Mutane suna ganin inuwa kawai su yanke hukunci, sai su ce ai ana sayar da atamfa naira 1500 a China, a Kano kuma ana sayarwa naira 17,000. Nan take sai su yanke hukunci, ana cutar mutane. To amma kuma kusan babu wanda yake nuna maka abin da ke haifar da ita wannan inuwar. Kuma wannan wutar ta fi atamfar girma sosai. Ana kiran wannan abin da involution. Farko mu fara da abin da yake da sauƙin fahimta. Idan da gaske ne atamfa ta fito daga kamfani akan naira 1500, ba fa a 1500 za ta zo Kano ba. Za a biya kuɗin jigida, za a biya custom duty, za a biya soncaf, sannan za a biya agent ɗin da ya bincika kayan kuma ya kula da su domin kar a yaudare ka. Za ka fuskanci canjin kuɗi saboda farashin dala. Sai kuma babban abin da mutane ba sa yin tunani a kansa, masana'antar da za ta sayar maka da guda 5 ba za ta sayar maka da guda 5 ba. Akwai abin da ake kira da minimum order quantity, wato sai dai ka sayi guda 500, 1000 ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan yana nufin kuɗin ka zai makale a cikin wannan kayan a jirgin ruwa har tsawon makonni 6, 7, 8 kafin ma kayan su zo gare ka fara siyarwa. Kuma mun san cewar kuɗin da ya kasance ba a amfani da shi na tsawon waɗannan kwanakin, masana tattalin arziki akwai wani abu da suke kira da opportunity cost. However dai lokacin da kayan suka iso, za su isa hannun dillali, za su isa hannun ƙaramin dillali, za su isa shago, sannan kai kuma ka je ka siya. Kowanne daga cikin waɗannan mutanen ya ƙara riba saboda haɗarin da yake ɗan fuskanta. To wannan ba cuta bace ba, wannan shi ake kira da supply chain. Kuma ka bincika nan cikin videos ɗinmu mun yi magana a kansa ba da daɗewa ba. To amma yanzu jawabin ma zai fara, domin wannan ba shine abin da nake son yi magana a kansa ba. A ƙasar China akwai wata kalma, wannan kalmar sunanta involution. Ita involution tana bayyana wani yanayi ne mai ban mamaki. Misali, kamfanoni suna gogayya da junansu sosai, competition mai tsanani, suna rage farashin kayansu, suna rage yawan ribar da za su samu, suna ƙara yawan production, har ta kai kusan babu wanda yake samun wata babbar riba. Kowa yana wahala ne kawai dai ba a mutu ba, ana ci gaba da rayuwa. Bari na baka misali. Akwai kamfani mai suna Mixu. A yau mutane da yawa sun san Mixu saboda suna sayar da ice cream da shayi mai matuƙar araha. Amma ba da haka suka fara ba. Sun fara ne da ɗan ƙaramin shago guda ɗaya a garin Henan da ke ƙasar China. Shekara da shekaru sun gina tsarin da zai rage yawan kuɗin da suke kashewa, wato cost structures ɗinsu. Ba wai suna sayar da kaya masu araha kawai bane, a'a sun mallaki masana'antun, sun mallaki store, sun mallaki tsarin jigilar kaya, ma'ana jirage da manyan motoci, sannan kuma sun gina abin da ake kira da distribution channel. Sun gina tsarin da zai ba dubbannin shagunansu a faɗin duniya kaya cikin rahusa. A yau kamfanin Mixu yana da shaguna fiye da 53,000, sun zarta McDonald's, sun zarta Starbucks.
ba saboda suna da ice cream din da yafi daɗi ba fa, a'a saboda sun ba kuma saboda sun iya talla ba, a'a kawai dai saboda tsarin farashin su da tsarin kuɗin da suke kasancewa ya zama yawancin competitors din su ba ma za su iya kwaikwaya ba. Idan wani karamin kamfani yayi kokarin shiga competition da mix you, sau da yawa kuɗin sa zai ma ƙare ne tun kafin mix you su ma wani kalle shi. Wannan shine abin da mix you suka fara kaiwa sauran ƙasashe, ba kaya kaɗai China suke fitarwa ba, a wasu fannonin tana fitar da wani tsarin farashin da aka gina bayan shekaru barkatai na competition mai tsanani a cikin gida. Idan wannan tsarin na Involution ya shigo kasuwar Najeriya yana iya zama abin alkhairi saboda iyalai za su samu kaya masu rahusa, amma kuma yana iya zama ƙalubale domin ƙaramin ɗan kasuwa, ƙaramin kamfani ba da mutum zai yi competition ba wannan karan, za su yi competition ne da wani system tsari da aka gina shi tsawon shekaru. Ba wai faɗa ne tsakanin kantin wancan da wancan kantin ba, a'a kamar ka kawo wutar daji ne kawai ka jefo ta cikin busasshiyar ciyawa. Saboda haka kafin ka yanke shawarar fara shigo da kaya ka tsaya ka ɗan tambayi kanka gaskiya, shin kana son shigo da kaya ne saboda ka fahimci lissafin kasuwancin ka, ko kuma a'a kana so ne saboda kana tsoron kada duniya ta baka a baya? Ka dai tunani ba ni da amsar tambayar ka amma ka yi ta. Duk wanda ya ce maka yana da amsa guda ɗaya ga wannan tambayar to maybe dai bai fahimci menene tambayar take so ta tambaya ba. Kawai dai abin da nake so in ɗan yi magana kansa shine bambancin da ke tsakanin naira 1,500 ɗin da kace an sayar a China da kuma 17,000 da aka sayar a nan, wani ɓangare farashi ne na gaskiya, wani ɓangaren kuma riba ce da ake ɗorawa saboda rashin sanin mutane, ake cewa asymmetric information. Amma kuma ga wata gaskiya, wani sabon tsarin farashi ne da ake kera ta hanyar competition mai tsanani wanda yanzu yake isowa kasuwanninmu. Ba zan gaya maka abin da ya kamata ka yi ba, amma zan gaya maka wannan: ka fara fahimtar abin da yake zuwa kafin ka yanke shawarar yadda zaka tunkare shi. Kai mai wayo ne ko kuma a kunna wuta zaka je yi? Taka tsantsan zaka yi ko kuma ka rungumi sauyi? Zaɓi naka ne.